ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Alƙawari na saurike ke ce a zuciya inar saki sayi ba za a yi babu ni. Alƙawari na saurike kai ne a zuciya inar saki sayi za a yi babu ni. Duba san ki ne nake ki ji gaskiya in na rasa ki a duniya. Kin yi min so na gaskiya ya zan bar ki ni inda ba ke a duniya. Soyayya ta gaskiya ke ce masoyiya inda ba ki duniya za a yi babu ni. Inar saki sayi ba za a yi babu ni. Kai ne hasken idanuwa sirri na zuciya ni dai kayi mun masoyi. Alƙawari rike ba hannu na rike ni ta ni ka je da ni kai ne na ra'ayi. alƙawari rike Soyayya ba ka jin bari mai kyau da ra'ayi inda ka saka duniya za a yi babu ni. alƙawari na so rike ke ce a zuciya Inda ka saka sahibi za a yi babu ni. ke ce tauraruwa a matakin haske gari so bai so a karya doka. Zancen kai ke saka ni shauki ne maka tanadi inda na je gidanka. Zan muke tarba sarauniya ke zani karrama. Zan yi farin cikin ganin haka ni taka ce. Alƙawari na so rike ke ce a zuciya Inda na saka sahibi za a yi babu ni. in mun yi aure da ni da ke komai nawa naki ne ke ce na yi wata nadiya. Alƙawari rike Ga kullum zuciya rike san ki yayi da shi ashe ba a sayin shi ko da kuɗi. alƙawari rike Kin zama zara ni wata mai kyau hadi da tsafta soyayya ni da ke wane zai raba. alƙawari na so rike kai ne a zuciya. Inar saki sayi ba za a yi babu ni. Kayi mun garkuwa masoyi ina ji da kai mulkin zuciya na baka. Alƙawari rike Nawa kai ke yin kula da ni in zan faɗi ni burina ni na mallake ka. alƙawari rike Kayi mun so na gaskiya ƙarya ba ta haifa ɗa na yau da ce da mai so na ina ya kai. alƙawari na so rike ke ce a zuciya inar saki sayi ba za a yi babu ni.